Assalamu alaikum ɗaliba ko kuma ce ɗalibai ya danganci wa ke kallo da sauraro a daidai wannan lokaci. Ni ne malaminka da ke koyar da kai wannan ƙushin na'urar nan da ake kiranta Microsoft Word ƙira ta 2007. A wannan darasin na 11 za mu yi magana ne akan abin da ake kiranta listing. Listing ba wai a'a ta sauraro ba, sai dai na jera a rubutu bisa ƙa'ida. Misali, idan aka ce rubuto min list na mutanen da za a ba su 300,000, to kaga dole ne ka fara sa mutum lamba ta 1 Rabiu Musa, na 2 Kabiru Usman da dai sauransu. To kamar da muke iya gani a fuskar na'urar tawa, na sarrafa a wa'yansu list ɗina sai na sa kayan miya. To sai dai bai ba da tsari na musamman da ya kamata ba. Idan muka zaɓi dukansu kamar da muke iya gani yanzu haka, muka hauro saman nan shine wajen listing, to da zaran na danna to kaga kowanne akwai ɗan ɗigo-ɗigo, kuma kada ka manta da zaran na zo ni nan, idan na danna enter domin ƙara wani abu, wannan ɗigon za ta fito nan take domin tana jira in rubuta abin da nake so in rubuta. Bari in ƙara da list ɗin sai in ce lawashi. Da zaran na sake danna kuma zai sauko min da wannan ɗigon nan take, sai in sake zuba wani, to misali in ce Borkono. To ka gani, to sai dai za ka iya sarrafa shi ka caccanza shi yadda ya kamata. Idan muka zo nan muka lullube dukansu, idan muka zo wajen wannan kifiyar, to ya nuna mana cewa fa ɗigon ma fa kala-kala ce. Idan muka zo nan akwai mai fara, in muka zo nan akwai mai tsiffa mai dungu 4, akwai wannan launin. Gashi nan dai aka ce dabara ya rage wa mai shiga rijiya, sai ka zaɓi dai yadda kake so ya kasance. Bugu da ƙari kuma akwai sashen lambobi. Idan muka zo nan sashen lambobi, to kaga ya nuna 1, 2, 3, 4, 5 har zuwa 8, wanda da zaran kana koma domin ka fara rubutu zai ƙara wata lamba. Misali, idan na zo ne nan na ce enter, kaga lamba ta 9 ta fito. So kaga zan iya ce tattasai. Bari in ƙara harufan nan tattasai. To kaga yadda ya kasance kenan. Bayan nan ma akwai yadda za ka iya ƙarawa. Misali, idan muka lullube dukansu, sai muka zo muka ce to lambobin ma akwai tsari kala-kala. To kaga nan akwai mai bracket, akwai masu ƙanƙananan harufofi, akwai masu manyan harufi, sannan kuma akwai abin da ake kira normal numerals, wato lambobi ne wanda Roma suke rubutu da shi. To ba wuya kana iya ganin wannan a wasu tambayoyin da ake a makaranta da dai sauransu. To shine ake kira wato listing. To bari mu koma nan domin kaga wani abin da nake so mu aiwatar. To kaga dai kayan miya kanta shi dai yana nan babban tsari na musamman. Kayan miya shi ba wani abu ne, a masu albasa da su tumatir su ne muka san da cewa su ne kayan miya. Idan kana so ka ware kayan miya da sauran ya zama to shi ne yake zama kaman wato heading ko kuma in ce shafi na musamman don gane cewa to ba wuya bayan kayan miya zan iya rubuta kayan tuwo ko kuma zan rubuta kayan ɗinki dai da dai sauransu. To idan ina son yi wannan ya zamanto na keɓe su, to na zo ne nan ne sai in lullube wa'annan wanda suke ƙasa, sai in gangaro nan inda aka ce increase indent. Da zaran ina dannawa, to kaga ya ware, wato ya nuna wannan ya zama wani kan magana ne na musamman, sannan kuma wa'annan su albasa su tumatir duk suna ƙarƙashin kayan miya. To da haka ne ake rubuta su listing kamar yadda muka muku alƙawari, kuma muna fatan an ji daɗin wannan darasin. Saboda haka mu kasance a darasi na gaba, wato darasi na 12. Na gode.